Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna Indie Hausa, wato Indian Hausa. A wannan channel tamu mun shahara wajen saka muku sababbi da kuma tsofaffin Indian Hausa waɗanda suka samu fassara daga mabambantan kamfuna waɗanda muke da su, waɗanda suke fassara mana fina-finan Indiya, American, kai a wani lokaci har ma da China films zuwa harshen Hausa. Kamar waɗannan kamfunan sun kasance su ne kamar irin su Sultan, Algaita, Seaman, Yusuf Zamani da dai sauransu. A wannan karon ma mun samu damar kawo muku wani sabon shiri mai suna Jarumi. Wannan fim ɗin mai suna Jarumi ba kowane kamfani bane suka samu damar fassara shi face kamfanin Sultan Films Factory. Wannan fim mai suna Jarumi, Shahrukh Khan shi ne ya samu damar taka rawa a matsayin actor na wannan fim ɗin. A farkon wannan fim ɗin idan kuka kalle shi, tun a farkon fim ɗin za ku gane cewa wannan fim ɗin zai yi matuƙar kyau sosai, saboda tun a farkon fim ɗin an fara ɗaukar wannan fim ne a ƙasar China. So inda wasu mutane, mahaifiya da ita da ɗanta suke bakin rafi suna ɗiban ruwa, sai su ga gawar mutum saman ruwa ta biyo ruwa, sai su je su ɗauko wannan gawar tashi su shiga da ita cikin gari su yi mai magani, su yi treating ɗin ne dai har ya kai ga ya fara jin sauƙi. So ana cikin haka sai ga wasu 'yan ta'adda su zo suna so su kakkashi mutanen wannan garin waɗanda suka tsinto wani cikin ruwa. So kawai wannan baƙon mutumin wanda suka ɗauko baya da lafiya sai ya taso ya je ya yaƙi da waɗannan 'yan ta'addan biyu ya karkashe su na cewa su tsere. So a nan ne su kuma mutanen garin suke tambaya tai shi wane ne? Sanadiyar buguwa da ya ga kai ne shi kuma ya manta ko shi wane ne, komi ya manta bai iya tuna komai. So a ta nan ne sai wani yaro, ƙaramin yaro irin baki shekara 7 haka zuwa 10 sai ya yi alƙawarin cewa idan ya girma sai ya nemo wannan mutumin ko shi waye. So ana haka sai wannan mutumin ya girma har ya koma ƙasar Indiya domin ya binciko shi wannan mutumin ɗin waye. So ana cikin haka sai ya je tashar jirgin ƙasa, ya shiga jirgin ƙasa. So suna cikin wannan jirgin ƙasan sai aka yi scamming, 'yan fashi ashe sun shiga cikin wannan jirgin sai suka tare shi. Gar zai cika ko yawan surutu, duka mai buƙatar wannan fim ɗin zai iya duba ƙasan description na wannan bidiyon namu domin ya je na ce description, comment section. Ga waɗanda ba su san comment ba, ga waje nan ne da aka rubuta comment. So bana da abun nan ga waje nan da aka rubuta comment, za ku dafa shi kamar haka, za ku ga gashi comment na farko sai ku dafa shi, shine link ɗin wannan bidiyon. So idan kuka dafa shi kamar haka ya fito muku, za ku dafa wannan link ɗin. Shi kuma link ɗin idan bancin kun dafa shi kamar ni yanzu da na dafa, sai ku ɗan jira zai ɗauke ku ya kai ku zuwa shafin da za ku yi downloading ɗin wannan fim ɗin. Wannan fim ɗin mai suna Jarumi ba kowane kamfani bane suka samu damar fassara shi face kamfanin ku mai farin jini, wato Sultan Film Factory. Wato kamfanin Sultan su kansu suna matuƙar ƙoƙari wajen kawo na fassara mu na Indian Hausa, kusan yana iya ce muku ma yanzu su ne suke tashi. So idan page ɗin ya buɗe muna kamar haka, ba wannan download ɗin na ƙasa mai blue za mu dafa ba, wannan download ɗin na sama mai jan rubutu shine za mu dafa. Sorry, tallace ta ɗan fito, shine za mu dafa haka. Yawa bancin kun dafa sai ku ɗan jira shi ya yi second 5. Bancin ya ƙare second 5 gashi na ya nuna mana wani rubutu ƙasa ya ce click here.
sai mu dafa shi haka, sorry, sai mu dafa shi haka. Bancin mun dafa sai mu ɗan jira, zai buɗe muna inda zai bamu downloading ɗin, inda zai nuna mana fim ɗin da za mu downloading da sunan shi ma ina ga ko kamar zai nuna mana da sunan shi da kuma yawa. Kamar yadda kuke gani ga sunan fim ɗin nan ya rubuta muna Jarumi. So idan za ka yi downloading ga waje nan ga wajen, ba wajen baƙin rubutu da fari ba, to gefe ne a hannun dama ga wajen alamar download nan, sai mu dafa ta kamar haka. Kamar yadda kuke gani ga shi nan yanzu fim ɗin mu zai fara yi mana downloading. Ga shi nan da yake ni yanzu ba downloading ɗin ne zan yi ba, kawai zan yi tsayar da shi ne. Wannan shi ne hanya mafi sauƙi da za ku bi domin ku yi downloading ɗin wannan fim ɗin mai suna Jarumi. Idan wannan shi ne ziyaranku na farko a wannan channel ta mai albarka, muna roƙon ku da ku taimaka ku dafa mana alamar subscribing, sannan kuma ku dafa alamar ƙararrawa domin ta haka ne za a ringa sanar da ku sababbin shirarwan mu a kowane lokaci muka ɗaura. Mun gode.